lallai a wannan rayuwar ka guji sharrin mutane uku, domin sharrin su tamkar yankan wuƙa ne. Waɗannan mutane uku su ne kamar haka. Na farko, yaro. Da zarar yaro ya furta wata mummunar kalma a kanka, mutane cewa za su yaro ne ƙarami bai san ƙarya ba, don haka wannan kalmar ta tabbata a kanka. Na biyu, mace. Lallai idan mace ta faɗi wata magana a kanka ba tare da tantama ba, mutane za su yi amanna da haka, sannan su ƙara da cewa shi mutum ai tara ne bai cika 10 ba, don haka wannan kalmar ta tabbata a kanka. Sai mutum na uku, wanda shi ne na ƙarshe, wato ɓarawo. Yayin da ɓarawo ya yi sata sannan ya ambaci sunanka a ciki, lallai fa ka afka cikin iftila'i. Shi yasa daga cikin addu'o'i da kullum za ka riƙa yi, ka nemi tsari daga waɗannan mutane uku: yaro, mace, sai kuma ɓarawo. Ni ne naku Alhafiz Muksawa. A huta lafiya.